alaikum. Salamu alaikum. Gani bayan ka. Me kake so? Kuɗi nika so. Saboda na ga yanzu matasa yanzu na garin gana mu kowa kuɗi. Ni ko kai ke banda. An gama. Kuɗi ka gama. To yayi. Ka gama kuɗi. Duniya za ta san ka. Kuma za ka san kowa da kowa game da kuɗi. Bari ɗan duk usuru ya ba mu labarin me ake ciki ne. Ba ni labari. Komi zan iya. Komi zan yi inda yanka ce komi zan yi. To sharuɗa. Za ka raina sallah. Ai dama ban sallah ai. Dama ban sallah. Sallah. Irin ka muke nema. Za ka yi wata ɗaya a makabarta. Zan yi tafiya. Sharaɗi na gaba. Za ka kawo mana kaucin ɗan Adam. Wannan yana da wayar samu. Ba sai da san wannan. Inda za ka cika sharuɗanmu, akwai ɗan duk usuru. Zai yi muna wannan aikin. Babu wata wahala zai kawo kaucin ɗan Adam. To za mu yi ma kuɗi. Za ka yi kuɗi. Amma da sharaɗi. Idan muka maka kuɗi, za ka ba mu matarka da 'ya'yanka guda biyu. Dan banza, ai zan ba su mana. Ai duniya za ta san ni. Zan ba su. Aiki ya ƙare. Je ka daren yau ka je gabas da garinku. Za ka ga kuɗi. Ka ɗauki kuɗi. Za ka ga kuɗi.